إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون يومئذ يوفون دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبون للطيبين والطيبون للطيبات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu da dawowa a wannan masallaci da ke wannan unguwa wannan gari na Amarawa don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka muna fatan Allah ya muna buɗe cikin abin da muke karantawa yau muna takwas ko tara ga watan Ramadan hijira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443 wanda ya daidai da 10 ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa dan Maryam shekara 2021 ai yanzu muna cikin sura mai albarka suratu Ali Imran ajiya mun kwana da tafsiri a aya ta 110 kai yau zamu tashi aya ta 111 fadin Allah da yake cewa lan yadurukum illa adha lan yadurukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun Allah madaukakin sarki yake cewa lan yadurukum ba su taba cutar da ku illa adha face cuta ta baki kawai cutarwa ta baki dai suke iya yi muku wa in yuqatilukum har ko in sun ka yake ku yuwallukumul adabara za su juya su ba ku baya thumma la yunsaruna sannan ba za a taimake su ba fadin Allah lan yadurukum illa adha ba za su iya cutar da ku ba illa adha face cutarwa ta baki ma'ana duk abinda Yahudawa za su gaya muku to tutun baki ne kawai haka Allah yake gaya muna mu al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk da malamai suna cewa wannan magana ta keɓantu ga waɗanda an ka saukar da ayan nan zuwa gare su Muqatil yana cewa dalilin saukar wannan aya anna ru'asa al-yahudi shugabannin yahudawa zahabu ila abdullahi ibn salam sun je wajen abdullahi dan salam wa ashabihi da almajiransa mun san waye abdullahi dan salam malami ne daga cikin yahudawa
kuma babba dan babba sai Allah ya azurta shi da musulunta ya wayi gari cikin musulmai kuma manyan musulmai domin yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zuwa fa zuhum sai suka cutar da su suka cutar da Abdullahi dan Salam suka kuma cutar da almajiran sali islamihim saboda sun musulunta ma'ana suka gaya musu maganganu bakake maganganu mara dadi sai Allah ya saukar da wannan aya yana gaya mu Abdullahi dan Salam da almajiransa da sauran mummunai na wannan lokaci cewa bakin abin da yahudu za su iya kawai lan yaburukum illa adha ba su iya cutar da ku sai fa wato cutar wadda za su iya gaya muku ta bakaken maganganu ma'ana wato wannan shine abin da suke yi ay lan yaburukum haula al fasiqun min ahli al kitab wadannan ba su kai masu maganganun banza daga cikin Abu Talib tai ba su iya cutar da ku illa ma yu'zi asma'akum za su iya gaya muku abinda zai iya cutar da kunnuwanku in kun kaji shi min alfazi shirk daga cikin lafuzza na shirka wal kufri da kayirci wa ghairi zalik tunda su ba musulmai bane bakin su bai da kaidi za su iya gaya muku maganganu na rashin mutunci kuma za su iya cutar da ku Ibn Abbas yake cewa wal adha wannan adha da Allah ya ce ba su iya cutar da ku sai cutarwa ta baki miyagun maganganun da za su iya gaya mu sai Ibn Abbas ya ce qauluhum ai fadarsa da suke cewa Uzair ibn Allah Uzairu dan Allah ne za su zo su iski musulmai su gaya musu Allah yana da da Uzairu dan Allah ne su ka kristoci su ce almasihu ibn Allah masihu dan Allah ne thalithu thalatha su kara cewa Allah na ukun ukun wannan kalimomi za ku ci wato za ku yi tajin su da gare su kuma za su cutar da ku domin dukkan mutumin da ya san Allah yake son Allah ya san cewa Allah bai da da kuma idan an ka jingina ma Allah da zai ji zahi a matsayin shi na mai tauhidi domin an aibata ubangijinsa Al-Hasan yake cewa huwal kadhibu ala Allah a abinda yake nuhi da za su iya cutar da ku ta hanyar baki shine su rika yi ma Allah ƙarya kuna saurare wa du'a'uhumul muslimina ila ad-dalala da yoku wadda za su yi tai ga musulmi su zo zuwa ga bata wannan ita ce cutar wadda za su iya mu kullun za su yi iya kokarin su na batar da al'umma musulmi Az-Zajjaj yake cewa huwal buhtu wat tahrif wannan cutarwa da yahudawa za su yi muku ku sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana nuhin kiran ƙarya da za su rika yi da kuma canza abin da yake daidai zuwa ga abin da yake ba daidai ba abin da yake daidai a canza masa ma'ana shine taharifi sai malin yake cewa wa maqsudul aya man huwa wannan aya ta cewa lan yaburukum illa adha ilamul muslimina Allah yana sanar da musulmi ne bi annahu lan yanalahum minhum illa al-adha bil lisan cewa su yahudawa babu abin da suke iya yi muku sai cutar da ku da halsunansu min du'aihim iyyahum ila ad-dalal su yi ta kiran su musulmi zuwa ga bata wa isma'ihim al-kufara su ci gaba da jiyar da su kalmomi na kahirci thumma wa'adahum an-nasra alaihim sai Allah yayi ma musulmi al-bishr yayi musu alƙawali cewa zai taimake su akan yahudawa yace wa in yuqatilukum in sun ka yadda suka ce za su cutar da ku a gangan jikinku yuwallukumul adbara in sun ka yake ku wato za su juya su ba ku baya kuma haka abin ya kasance na'am ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله
وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون أنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون Allah yace duribat alaihimu dhilla su yahudawa da kuke gani an saka musu kaskanci aina ma thukifu duk inda sun ka samu kansu illa bi hablin min Allah sai fa in sun samu wani aminci daga Allah wa hablin minan nasi da wani aminci daga mutane wa ba'u bi ghadabin min Allah kuma sun dawo da wani hushi daga Allah وضربت عليهم المسكنة أن سنيا مستلوج ابن كثير يكتوى هكذا وقع هكذا كوا بين يقوارو فإنهم يوم خيبر سو يهوداوا رانند أنك ياكن خيبر لمن خيبر غلين سوچي سنة رجع تقول رانند سكي ليس هوا توا أنانغبا زاز كاما أبينس حد مدينة سنشي تاسوچي شيزا سكتي سنة دي إسرائيل وغداوكو إسرائيل الكبرى لإسرائيل الصغرى لإسرائيل الأصغر وي إسرائيل الأصغر إتسكي دي إتا أينزو ونن إسرائيل ودسكا ينكا دي جكين قصة فلسطين دون أزالو ما قصاتي أسهلي بابوتا قصاتي تكي كيري أنكي سني سنان سرارا أولين كاهين أساما موسو أولين زما سيسكا لكيتا أولين زما Chesa ama enjali idamu masu ya alina kwa lei Seka jasuna kila nsu Yahuda wa enka mauliza una So wada uli mba anasu bani Ama kumusuna anasuna kukani sesu malikita Ita soka kira Israila la askar Say Israila asugura Karama Israila Suna nihi yenki nsaudia na yanzu Kamada ka khaybar haizua madina domin sun ce wuraren su ne ya akai suka je can kamar yanda tarihi yake cewa lokacin da ake jiran zuwan annabin karshen zamani tunda sun karanta cikin littafin su cikin asfar nasu cewa annabin karshen zamani yana nan kuma wannan annabin za a samar da shi wuri wanda yake mai zahi mai duwatsu akwai yawan dabinai a wurin Raka sai suka yi dubi suka yi wato jewadi suka gano babu wani yankin da ya karbi waɗannan sifofi sai yankunan wato ainihin Khaibar da Madina kuma aka ce musu wato afwan nayi mistake wato wannan annabin za a aihe shi a wuri mai duwatsu yayi hijira zuwa wani wuri mai tarin dabino to sai suka ga Makka ita take da duwatsu kuma idan yayi hijira ba wuraren da suke da minnai da yawa irin Khaibar da ainihin wato Madina don haka sai suka zo suka zauna Madina wayin suka zauna wato ainihin Khaibar wannan shine dalilin zuwan su Madina da Khaibar suna dakun jiran annabin karshen zamani ma'ana wai daga cikin su wannan annabin zai hito don haka sai suka zo suka kama waɗannan gurare suka zauna Khaibar suka zauna Madina dangin yahudawa guda uku suka cakuɗe da larabawa har sunayen su ma zaka ji in ana ambato kaman ana ambaton sunayen larabawa banuwa ne ibnuwa ne abuwa ne haka zaka ji su to shine lokacin da Allah madaukakin sarki ya gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan yahudawa kaskanci yana nan tattare da su kuma Allah zai yi hushi da su kuma za a zubo musu da talauci Shine Ibn Kathir yace abin ya faru a hakan yawma Khaibar adallahumullah ranan da an kai yakin Khaibar an ci zarhin su wa aragama unufuhum an kaskantar da su an turmuzar da hantunan su wa kadhalika man qablahum haka wadanda su yahudawan da suke gabanin yahudawan Khaibar min yahudil madina daga cikin yahudawan madina banu qainuqa banu nadir banu quraiza dama dangin yahudu guda uku ne kulluhum adallahumullah dukkan su Allah ya kaskantar da su
wa kadhalika nasara suma kristoci bi sham wadanda kasar sham Syria ta yanzu kasarhumu sahaba sahabai sun ci musu zarahi bi gairi ma mautinin ba ma wuri guda ba wasalabuhum mulka shami suka wato amshe musu suka karbe musu ragama mulkin kasar sham da kasar sham ta kristoci ci annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar amana iyar da wannan addini ga sahabbansa sahabbai sun ka fantsama sai ga su a sham sai da suka yi kokarin karbe sham daga kristoci ta dawo hannunsu abadal abidina ibnu kasir yace har abada kuma tana nan hannun musulmi wa dahar dahiri na tsawon zamani wala tazalu isabatul islami jama'an musulmi ba za ta gushe ba qa'imatun bisham tana tsayi a sham koda ko lalatattun musulmaci hatta yanzil isa sai in annabi isa ya sauka wa hum kadhalika zai sauka a kasar sham a lokacin da musulmi suna nan rike da addinin su wa yahkum bi millatil islam in annabi isa ya dawo ya sauka a sham wato zai hukunci ne da musulunci wa shar'i muhammadin alaihi salam kuma zai aiki ne da shari'a ne muhammad ba wai zai dawo yana annabi isa ba annabin krista a zai dawo annabi isa musulmi mai aiki da shari'a ne muhammad sallallahu alaihi wasallam shaza ma wato wasu malaman tarihi suke cewa babban sahabin annabi shine annabi isa alaihi salam sannan abubakar da umar da uthman da ali saboda shi annabi isa annabi ne wanda ya tara annabtaka da kuma sahabantaka kaga in an tara annabtaka da sahabantaka to wanda yake da wannan matsayi yayi wanda sahabantaka kawai yake da ita bai da annabtaka shi yasa suke sa annabi isa shine na farko cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to idan ya sauko fa yaksir saliba sai ya karya cross wa yaqtul al khinzir ya kuma kashe aladai wa yadha al jizya duk wata jizya da ake karba ba ya karbata wala yaqbalu illa al islam shi in yazo ya fara yaki ne da jihadi da dawa inda yawa musulunci ba abin da yake karba to shine Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin cewa buribat alaihimu dhilla an wato sama yahudawa da kristoci kaskanci aina ma fukifu duk inda sun ka samu kansu illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas sai fa in sun samu wata igiya daga Allah da kuma ta igiya daga mutane me ake nufi da wannan igiya Duribat alaihimu dhilla abinda yake nuhi dai alzamuhumullahu dhilla Allah ya lizimta musu kaskanci wa sigar aina ma kanu fala yu'ammanuna duk inda suke ba su da aminci illa bi hablin min Allah in amintar da su sun samu aminci to sai fa in an samu wata igiya daga Allah mana alkawali aqulla alkawali tsakanin su da musulmai su rika ba da jizya alizimtar da su hukunce-hukuncen musulunci inda za su tsaya a kasashen musulmi wannan kaskanci kuma yana nan kansu har yanzu domin idan ka duba duniya gaba ɗaya yahudawa suke wato ainihin jan ragama sitarinta su suke juya sitarinta amma kuma babu albarka tattare da su ba su da wata ƙasa ta su Falastinun da Isra'ilin da ake magana daga Falastinu aka yanka ta kuma har yanzu jidali ake su suke da tattalin arziki duk wasu bankunan duniya su suke jagoranta su don haka su suke rike da tattalin arziki kayan waɗannan nasu ne amma har yanzu kaskantattu ne babu albarka a rayuwar kristoci da kake gani sun fi su albarka sun fi su yawa a duniya saboda ba su da aiki illa sharri tun ko zamanin wato ainihin kakanninsu da iyayensu ba su da aiki sai sharri asali ba jikokin annabin Allah bane annabi yaqubu alaihi salam ai jikokin mutanen kirki ne baban su annabin Allah ne shine sanadin su annabi yaqubu alaihi salam kamar yanda shine sanadin larabawa yana da annabi yaqubu yana da yaya guda biyu annabi ishaq da annabi isma'il annabi ishaq ya haihi yahudawa annabi isma'il ya haihi larabawa don haka ma wato tsakanin yahudawa da laraba akwai zumunci dan wane da dan kane to sai hasada ta shiga tsakaninsu sai Allah ya tsine ma waɗannan
wato su ƴaƴan annabi Ishaq Yahudawa aka ɗebe musu albarka gashi na ana cewa buribat alaihim dhilla aynama thuqifu illa bihablin min Allah wa hablin minan nas. Wannan ɗiba albarka shine ya biyo su duk inda suke babu abinda suke tinkawo irin tashin hankali da keta, kuma duk wani mai keta da ta yi ma al'umma hankali zaka iske jinin su ne ko yana kwaikwayo da su. Duk wani mai kawo rigima a cikin wato ainihin jama'a da zamantakewa da addini zaka iske da su yake koyi. Sai zama manzon Allah da kansa ya shiryar da mu mu rika roƙon Allah ya kare mu daga sharrin Yahudu da su kansu Yahudawa. Duk hanyar da ta Yahudawa ta mu roki Allah ya kare mu kada mu bi ta. Shine ma'ana ghairil maghdubi alaihim walad dalil. Ka zo addu'a ka ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da ni titi mai kakke. Wani titi ne mai kakke? Sai ka ce siratal ladina an'amta alaihim, hayya ko titin waɗanda ka yi wa ni'ima a kansu. Ghairil maghdubi alaihim, banda waɗanda ka yi hushi a kansu. Walad dalil, banda batattu. Duk malamai tafsiri sun yi kusan ittifaki akan cewa al-maghdubi alaihim waɗanda aka yi hushi a kansu wato su ne Yahudawa, abbalin su ne batattu. Saboda sharrin Yahudawa Allah ya yi hushi da su, Allah ya kare mu daga sharrinsu. Haka suke ba su da aiki illa ƙasƙantar da bayin Allah na gari. Babu wani annabin Allah face sai da ya wahala da su. Ka karanta kisa annabi Musa alaihi salam kaga yadda ya wahala tsakani ne da Yahudawa. Ka karanta kisoshin annabawa annabi Isa alaihi salam da sauran annabawan da sun ka hito da gare su. Duk da Allah ya darijanta su ya karrama su ya fifita su akan talikan duniya gaba ɗaya in banda al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sai suka zabi bata akan shari'a. Babu wani annabin da ya hito daga cikin su face da ke yasha. Akwai yinin da sun ka kashe annabi sama da 300 kuma kakkace hankalinsu ya tashi a'a da sai suka yi wannan aika da mulici suka ci kasuwarsu. Saboda suna kaskantattun mutane. Babu annabin da ba su yi wa sharri ba. Su yi wa annabi Yaqub, su yi wa dukkan annabawa da ka sani. Duk da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abinda wasu malaman tarihi na ce su ne sanadiyya ce. Saboda lokacin da ciwon ajali ya zo mai wannan guba ɗin da wannan ba Yahudiya ta shayar da shi sai da ta motsa mai, malamai suka ce domin Allah ya tara mai shahada da kuma ciwon ajali. Allah ya ƙara tsine musu albarka. Shine Allah madan sarki yace ba su da wani aminci illa bihablin min Allah, sai fa in an zauna an kulla alkawali tsakanin su da al'umma daga Allah madaukakin sarki shine su yi ta bada jizya kuma alzimta musu hukunci hukuncen addinin musulunci su bi. Wa hablin minan nasi, da kuma wata igiya daga mutane, ai aman minhum, su samu aminci daga mutane, lahum kama fil muhadan, kamar yanda lokacin da aka yi ta sulhu aka yi ta yi wal muahad wal asir da kamammun yaƙi, idza ammanahu wahidun minal muslimina wal imra'atun, ko da mutum guda ne daga cikin musulmi ya kulla amana da su Yahudawan sai kaga ya ba su damar su zauna cikin gari, in banda haka ba su da aminci. Wannan ya same su a shari'ance da kuma kaddarce. Ibn Abbas ya ce illa bi hablin minallah wa hablin minan nas, ai bi ahadin minallahi wa ahadin minan nas, sai ba in an yi alkawali tsakaninsu da Allah da kuma tsakaninsu da mutane. Allah ya ce wa ba'u bi ghadabin minallah, Yahudawa sun dawo da hushin Allah, ai alzimu faltazamu, alzimta musu hushi na Allah sai suka lizimce shi. Shine alzimu faltazamu, faltazamu akwai mudawa a ciki, faltazamu bi ghadabin minallah wa hum yastahiqunahu, dama wato shi Allah bai hushi da kai sai in kai kan nemi yayi hushi da kai, kana neman yayi hushi da kai sai hushin ya zo ya same ka, mudawa kenan. Ya za ka yi Allah ya hushi da kai? Ka nuna masa taurin kai a dokokinsa kamar yadda Yahudawa sun ka shayi, sai Allah ya hushi da su sai suka lizimci wannan hushi. Wa duribat alaihimul maskanatu, Allah ya sa musu talauci, ai ulzimuha qadaran wa shar'an, a kaddarce da shari'ance an zuba musu da talauci.
kuma in ka dawo a littafin duniya za ka fahimci hakan. Kamar yadda muka ce su ne jagora tattalin arzikin ƙasa, amma kuma arzikin bai ainihin amfane su da komai ba. Yanzu in za a shinhida muku wani titi ko wata gada, in dai ana son wani babban injiniya za ka ga Yahudi ne, shi zai zo duk da arzikin shi a cikin rana da ɗan guntun wando yana taya muku hidima, ƙarshe ya ƙare a biya shi kuma ka same shi a can gobe. Haka har rayuwar ta ƙare tana cikin kaskanci babu jin daɗi. Duk wasu haraka ƙere-ƙere su suke yi ka biya su, su suna can suna ƙirar kai kana nan kana wata ainihin amfani da abin da sun ka ƙera ma. Me yasa wannan ta same su? Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, duk wata aya butulce mata sukai, duk wata ayar Allah butulce mata sukai. Wa yaqtuluna al-anbiya, kuma suna kashe annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba, ba wani haƙƙi da wani annabi zai taba wanda zai cancanci a kashe shi. Amma domin khuruj, wato domin ihada, sai aka ce ba wani laihi da annabawan nan sun kai Yahudawan nan na kashe su. A inna ma hamalahum ala dhalika al-kibr, abin da yasa suka kashe annabawa girman kai, wal baghayu da hasada, shine wal baghayu da zalunci, wal hasadu da hasada. Sai Allah madaukakin sarki ya kakaba musu kaskanci da kuma talauci, kuma yana nan tare da su har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqq, dhalika bima asawanni, ya same su saboda sabon da suke yi. Wa kanu yatadun, kuma suna ƙetare iyaka, ma'ana abin da yasa Allah yayi hushi da su, suna kafirce mu ayoyin Allah, suna kisan annabawa, suna yawaita saba ma Allah madaukakin sarki. Duk wani abin da yake sabon Allah ne da su ake yi, ga kuma ƙetare iyaka ga shari'ar Allah. Allah ya ba mu kariya daga wannan. Allah ya ce da su laisu sawa min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillahi ana al-layl yatluna ayatillahi ana al-layli wa hum yasjudun. Allah ya ce laisu sawa'a, Yahudawan nan ba su taru suka zama ɗaya ba. Min ahalil kitabi, daga cikin ahalil kitabi, Yahudu ko Kirista, ummatun, akwai wata jama'a, qa'imatun, tana nan tsaye akan addininta, tana da istiqama. Yatluna ayatillahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-layli, wani yanki na dare, wa hum yasjuduna, suna masu sujuda, ma'ana suna masu sallah. A Sa'adi yake cewa lamma bayyana ta'ala al-firqata al-fasiqa, yayin da Ubangiji yayi muna bayanin jama'a fasikai, min ahlil kitabi, daga cikin Kirista da Yahudu, wa bayyana af'alahum, ya bayyana muna ga irin miyagun ayyukansu, wa uqubatihim, ga kuma ramuwa da Ubangiji zai musu bayyana. Hahuna al-ummatul mustaqima, sai Allah ya nuna muna daga cikin su akwai wata al'umma wadda take tsaitsayin daka akan addininta. Wa bayyana af'alaha, ya bayyana muna ayyukan da ta kai, wa thawabaha, da kuma tukuicin da Ubangiji zai bata. Fa akhbara annahum la yastawuna indahu, sai Allah ya ce ai ba dai Yahudawa suke a wuri ne ba, Kiristoci da kake gani ba dai suke wurin Allah ba. Bal bainahum min al-farqi ma la yumkin wasfuhu, akwai bambanci tsakanin su, bambancin da bai lissahuwa. Fa amma tilka qa'iba al-fasika, amma waccan jama'a fasika wadda aka yi bayanin ta, faqad madha wasfu hum, sifa su ta gabata, an ce ma wato ga sifofinsu, suna kafirce ma Allah, suna kashe annabawa, suna ƙetare iyaka ga yawan sabo. Wa amma ha'ula'il mu'minun, amma mummunan nan da aka ce laisu sawa'a, fa qala ta'ala minhum ummatun qa'ima, sai Allah ya ce ai daga cikinsu akwai jama'ar da suke tsaye-tsayin daka, ai mustaqima ala dinillah, ta tsaya ma addinin Allah ba karkacewa. Qa'imatun bima alzamaha Allahu bihi min almamurat, duk abinda Allah ya lazimta mata nayi da bari tana yi. Wa min dhalika qiyamuha bis-salah, daga cikin wannan tana tsaye tana yin sallah, akwai Yahudawan da suke sallah amma ba sai da yawa. A kwanakin baya ina jin wata tambaya a gidan rediyon BBC, wai cikin Yahudawa ana samun musulmi? Wanda yake ba da ansar tambayar ya ce ana samu, amma kaɗan ne ƙwarai.
daga ba ai musu kudin goro akwai na kwarai yatluna ayatillahi Allah yace suna nan suna karanta ayoyin Allah ana al-laili yanki na dare wahum yasjuduna suna masu sujuda daga di yadda kabila ta barkace ta lalace ta tambade kada mu yi musu kudin goro mu ce duk yan banza ne Allah ya sa mu gane akwai na kwarai yin hakan ta'addanci ne bai dace ba in dai an samu na kwarai cin yahudu kaga wani su min babi aula kenan dan bayyanta ko jayyit wa hadha bayanu li salatihim cewa yatluna ayatillahi suna karanta ayoyin Allah ana al-laili wahum yasjuduna bayani ne na sallar su fi awqatil laili a cikin dare suke tashi suna salla wa qul tahajjudihim ga kuma tsawon tsayuwa da suke yi suna salla wa tilawatihim li kitabi rabbihim suna karanta littafin ubangijin su wa itharihimul khudu'a suna zabin kankantar da kai wa ruku'i wa sujudu lahu suna ruku'i da sujuda ga Allah madaukakin sarki dan haka yahudawa ba dukkan su sun ka zamo dai ba akwai na kware cikin su kamar yadda mun ka ce in dai an samu na kware cikin yahudu to wata al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tallalace ta tambade to min babi aula a samu na kware cikin su Allah ya samu gane na'am يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين سبا وأن يهودا ومتان كركي تغبا bayan suna tsayin daka akan addinin su suna karanta ayoyin Allah da daddare suna masu yin sallah sai Allah ya ce yu'minuna billah kuma duk inda wani aiki na imani yake suna yi wal yawmil akhir duk wani aiki wanda zai amfane su da lahira a lahira suna aikata shi shine ma'anar imani da Allah da imani da ranar lahira wa ya'muruna bil ma'ruf suna umurta mutane a rika aikin kwarai wayan hauna anil munkari suna hana mutane daga mummuna aiki wayusari'una fil khairat duk wani aiki na alkhairi da su ake yi kuma za su yi gaugawa su ma su sana su rabo a ciki wa ulaika minas salihin waɗannan suna cikin mutanen kirki ba su cikin mutanen banza sai Allah ya ce wa ma yaf'alu min khairin ga sanarwa zuwa gare su duk wani abin da sun ka aikata na alkhairi falan yukfaru ba za su akankare musu ladan shi ba wallahu alimun bil muttaqin suna ma cikin masu jin tsoron Allah don haka Allah masani ne dangane da masu jin tsoron Allah Nasiru Sa'di a cikin tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu yake cewa lamma bayyana ta'ala al-firqatal fasika yayin da ubangiji ya muna bayanin kungiya fasika min ahlil kitabi daga cikin yahudawa wa bayyana fa'alahum ya bayyana muna ayyukan su qubatihim da kuma azabar da za a yi musu bayyana hahuna al-umma al-mustaqima sai ce ai daga cikin yahudawa akwai mutanen kirki wa bayyana fa'alaha wa thawabaha ya kuma yi bayanin ayyukan su da kuma ladar da za a fa akhbara annahum la yastawuna indahu sai Allah ya ce ai ko auri ne yahudawa ba dai suke ba akwai na kwarai bal bainahum min alfarqi ma la yumkinu wasfuhu mun karanta wannan suna da bambancin da ba a iya kididdige shi yace fa amma tilka taifa alfasika faqad madad wannan dukan shi mun karanta shi ma'ana dai abinda ake nuna muna akwai na kwarai a cikin yahudawa banda aikin su da ya gabata na yin sallah cikin dare sai Allah ya ce yu'minuna billahi wal yawmi الاخري غاسو suna ta imani da Allah suna ta imani da ranar lahira ma'ana imani da Allah duk wani aikin da zai bun waqasa imanin su zaka ga suna yin shi imani da ranar lahira duk wani aikin da zai zamo sanadiyar tsiran su a gobe lahira za su aikata shi sai malai ce ka imanil mu'minina imanan yujibu lahum al-imanu bi kulli nabiyyin arsalahu wato kaman da imanin mummunai
imanin da yake wajabtar da yin imani da dukkan annabin da anka aiko ashe ba dukkan yahudawa bane suke kyamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai dai masu kyamar annabi Muhammad sune mafi yawa wa kullu kitabin anzalahu suna imani da dukkan littafin da Allah ya saukar ashe ba dukkan yahudawa bane suke kyamar alqur'ani mai girma sai malai ce wa khassal imani bil yawmil akhir anan sai ya kebance imani da ranar lahira da ambato yace yu'minuna billah suna imani da Allah wal yawmil akhir suna imani da ranar lahira ina sauran ababen da ake imani da su guda hudu ba ambace su ba to don mi bayan ambaton imani da Allah kai tsaye sai aka ambace imani da ranar lahira sai malai yace li annal iman al haqiqi domin imani na gaskiya bil yawmil akhir wanda aka yi da ranar lahira ya huful mu'mina bihi ala ma yukirru bihi ila Allah wato yana kwadaitar da mu'mini ya tabbatar da dukkan abinda wato zai kai shi zuwa ga Allah in dai ka yadda da ranar lahira to duk abinda ubangiji ya kwada zai faru a ranar lahira zaka yadda da shi kuma kai aiki domin samun nasara a gobe lahirar ko kuma ka ainihin wato kubuta daga shari wa yusabu alaihi fi zalika alyawm da duk abinda zai saka samu tukuici mai guibi a wannan yini wa tarku kullu ma yu'aqabu alaihi fi zalika alyawm kuma zai ingiza ka imani da ranar lahira zai ingiza ka kafar duka abinda zai saka ka shaka shi ranar lahira sai ba su daga ba malai ce ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ga horo da aikin alkhairi ga hana mummuna fa sal minhu takamilu anfusahum in ka kalli wannan da ka ga abubuwa guda biyu na farko dai sun kammala kawunan su su sun yi kokarin gyara kawunan su bil imani wala wazimihi ta yin imani da duk abin da ya kamata yi imani da shi wa takamilu ghairuhum kuma sai sun ka kammala wurin su bi amrihim bi kulli khairin suka umulce shi da kowane irin alkhairi wa nahyum an kulli sharrin sun ka hana su daga kowane sharri kuma haka ake bukata bayan ka gama gyara kanka to ka kammala dan uwanka lokacin da kai kai imani ka inganta aqidarka ka inganta ibadarka to me ya rage ba ka umarci wani ka yi inganta aqida tai da ibada tai lokacin da ka inganta imanin ka ta hanyar kauce masa saban Allah da shirme da barkata to sai kuma kai kokarin umurta wani ka ya kauce masa saban Allah da shirme da barkata wannan shine kammaluwa wanda ake bukata kowane daidai ku daga cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mu tashi da shi sai malai ce wa min zalika hafuhum ahli dinihim akwai daga wannan suna kwadaitar da ma'abuta addinin su wa ghairihim da wani su alal imani bi muhammad sallallahu alaihi wa sallam kama abdullahi dan salam ya zo ya iske annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi imani da shi shine Allah yake nuhi da allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wadanda anka baiwa littahi yahudu kenan sun gane annabi kamar yanda suke gane yayansu abdullahi dan salamu yace da ni ga annabi nahi sani shi sama da yadda ni san dana aka ce me yasa yace to shi na karanta sibobi ne cikin littahin da Allah ya saukar ni zo ni auna ni ga lalle shi ne amma dana ban san abinda uwar shi ta yi ba Allah ya shiryar da mu daga Abdullahi dan salam yana daga cikin manyan yahudu wadanda sun kai imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ma yi imani saboda ya san mutane ne yan sharri ne sai ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zallabi ka kira yahudawa ka tambaye su wane ne ni tunda ba su san na imani ba ka gano su waye yahudu kuma zaka gano matsayina a cikin su daga sai aka kira wasu daga cikin yahudawa sai annabi ya tambaye su me za ku ce dangane da abdullahi dan salam suka ce khairuna ibnu khairina ayyahimu babba ne daga cikin mu kuma dan manya ne to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me za ku ce in yan musulunta suka ce Allah ya kare shi daga musulunci sai ya hito daga inda yake labe yace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah suka ce sharruna ibnu sharruna kene mai bi sharri daga cikin mu daga abdullahi dan salam yana daga cikin wa'inda sun kai imani da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa su ta gaba yusari'una fil khairat duk inda kaga wani aikin alkhairi suna gaugawa su je su aikata shi ayyubadiruna ilaiha fayantahizunal fursa suna amfani da wannan dama fiha su je su yi aikin alkhairi wayaf'alunaha fi awwali waqti imkaniha daga lokacin da an ce ga aikin alkhairi sifa waɗannan yahudawa na gari zaka ga sun yi kokari an yi wannan aikin da su ba su jan kafa
Allah ka samu dace wa zalika min shiddati ragabatihim fil khairi mallai yace abin da yasa Allah yace suna sauri wajen aikata alkhairi saboda tsananin kwadayin su dangane da aikin alkhairi wa ma'rifatuhum bi fawaidihi kuma sun san fa'ida aikin alkhairi wa husni awaidihi da kuma irin abin da mutun zai samu in yana aikata alkhairi sai mallai yace fa wa alladhina wasafahumullahu bi hadhihi sifatil jamila wal af'alil jalila min as-salihin wadannan da Allah ya sifanta su da sifofi na gari waɗannan da Allah ya sifanta su da ayyuka masu kima da suke yi suna cikin mutanen kirki as-salihin masu gyara kawunan su kenan alladhina yurkhiluhum Allahu fi rahmati waɗanda Allah zai sa su a cikin rahamarsa wa kuma zai musu kube bi ghufranihi da gafararsa zai ba su kum min fadlihi wa ihsanihi falalassa da ladarsa wa annahum mahma fa'alu min khairin kuma Allah yace duk wani abin da sun kai na alkhairi qalilan kana aw kaseeran me tafsiri yace ka mini ko babba falan yukfaruhu ba a goge shi ba a haramta musu lada ne a'a za a ba su lada ce kakka akan wannan walakin al'amala sai dai ayyuka thawabuha taba'an lima yaqumu bi kalbi sahibiha malai yana sharhi yace in ka ga lada aiki ta yi yawa to kyakkyawan niyya akwai ko da aiki dan kadan ne idan niyya ta yi kyau sai kaga Allah ya ba da lada da yawa idan kuma kaga lada ta yi kadan to niyyar ce bata inganta sosai ba koda aiki mai yawa ne in niyyar ba ta da ƙarfi sosai ikhlasin da a ciki bai kammala ba sai zamo Allah zai ba da lada ya kadan kamar ne ibnu babari yake cewa rubba amalin qalilan tukaffiruhu niyya so da yawa zaka ga aiki dan kadan ne amma sai niyyar ta mai da shi mai yawa wa rubba amalin kathir so da yawa zaka ga wani aiki da yawa tuqalliluhu niyya niyyar da bata yi kyau ba ba ikhlasi ciki sai kaga wato ikhlasin da ciki bai da yawa sai kaga wato Allah ya ba da kadan nin lada don haka Allah yace duk abin da sun ka aikata na alkhairi ba za a goge ladan shi ba musamman in zuciya ta zama mai kyau lokacin da ake wannan aiki mai kyakkyawan zuciya lokacin da zaka yi aiki ya zama baka nuhin kowa da wannan aiki sai Allah wallahu alimun bil muttaqin Allah shine mafi sani ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah ma'ana Allah zai karbi aikin su aljazairi a cikin tafsirin sa yake cewa akwai fa'idodin da ya kamata mu karba a cikin wannan aya ba kawai labarin yahudawa ba na farko dai wato ya kamata mu san cewa akwai falala ayyuka na alkhairi da kuma ayyuka na da'a mu tashi mu yi su na biyu falala karatun alqur'ani mai girma a cikin sallar dare yahudawa ga su suna yi sai Allah ya ba mu labari yace suna qiyamul layli kaga inda ba aiki ne mai kyau da Allah bai cirato muna ya ba mu labari ba na uku kuma wato akwai falala ta yin imani da kuma da'awa zuwa ga musulunci don haka bayan mun inganta imanin mu mu kira wasu su yi ta imani da Allah na hudu mallam yace akwai falala ta tsire cikin ayyukan alkhairi da kuma yin gaugawa wajen ayyuka na gari duk abin da ka ji dan uwanka yana yi na aikin da'a indai kana iyawa matakin ku guda na wanda na damar da za ku samu ku yi wannan aiki to ka fifice shi shi ma in ya jiya yace sai ya dara ka haka ta gudana tsakanin Abubakar da Umar ma na biyar kuma falala ta biyar ko kuma fa'ida ta biyar da za mu samu karkashin waɗannan ayoyi za mu ga wasu daga cikin yahudawa suna da falala so ayi waɗanda sun ka musulunta sun ka kyautata musuluncinsu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutum uku da za a ba su lada sau biyu mutum daga cikin su akwai mutumin da yake daga cikin ahlul kitab yayi imani da annabin shi ya sami annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi imani da shi ya bi shi ya gaskata shi wannan yana da lada biyu har zuwa karshen hadisi kuma ina ganin ne ya kamata mu tsaya ko lokaci yayi sai dai muna da tambayoyin mu da ya kamata mu taba wasu daga ciki insha Allah wannan yake cewa ko take cewa assalamu alaikum malam da fatan an sha ruwa lafiya insha Allah haka ne tambaya ta ya halatta ko tambaya ta ya halatta saurayi ya aure bazawara ya halatta mana annabi sallallahu alaihi wasallam yana saurayin sa ya aure khadija bazawara yana da shekarun sa 20 da nawa da biyar ita ko tana da shekarun ta nawa na'am kun yi shi 40 wannan ba ita ce ruwaya ingantatta ba ruwaya ingantatta shekarun ta 28 shi yana da shekara 25 tana da shekara 28 in gana zo kalije kale ka rahikul maktum
haka ya nuna insha Allah haka Hadiza ba tsohuwa bace lokacin da annabi ya aure ta amma dai hatta aihu ko ba haka ba haka ya halatta saurayi ya aure wato ainihin bazawara duk da iyaye ba su ka so haka nan ba kila shine dalilin tambayar akwai wani da ya aure bazawara har yanzu iyayen ba su gamsu da auren ba har yanzu in ta je gidan ba ta jin dadi tsukinta ake yi ran da ma aka yi bikin ba kowa ya nuna ana biki ba ma'ana ba su ji dadi ba kenan to wannan ba daidai bane duk abin da yake shari'a ta yadda da shi kada al'ada ta yi masa miki assalamu alaikum warahmatullah da fatan an sha ruwa lafiya insha Allah mutum ne yayi sahur ya kwanta sai yayi mafarkin yana sata subhanallah kama shi to kuma an kama shi ko ina ganin haka ne waya hukuncin azumin sa to na farko dai irin wannan maholki bai ko kamata a fade shi ba ko ba haka ba sun ce maholki kala uku ne akwai arruya akwai kuma alhulmu akwai hadithun nafs yan ce arruya shine kyakkyawan maholki da mutun zai irin wannan kyakkyawan maholkin in kan yi shi ba laihi ka fada ma mutumin da wato yake masoyin ka ne kyakkyawan maholki kada ka gaya ma mai hasada ka saboda maholki kadai ana hasadarsa me yasa aka yi ma annabi Yusuf abinda an kai mai maholki ne fa yayi amma babansa yace kada ka ba ƴan uwanka labarin maholkinka za su yi maka magirci to haka kuma ƙarshe abin ya faru don haka in kai kyakkyawan maholki kai ta fatan alkhairi ka gaya ma masoyanka babu laihi sai abinda ake kira alhulmu to wannan mafi yawanci daga shedan ne idan mutun yayi shi ba zai gaya ma kowa ba mummunan maholki kamar irin wannan ba a yi kuma ka roki Allah kariya da gare da izinin Allah ba zai tasiri ba amma in kana fadi zai iya kama ka shi yasa ma ba kowane maholki kake zuwa a fassara ma ba wani maholkin in an fassara ma akwai matsala annabi Yusuf alaihi salam wanda ya zauna tare da su kurkuku ayya wasu sun fara mai tambayar maholki guda yace nayi kaza yace ga abin da za a yi ma guda yace nayi yace ga abin da za a yi ma karshe wanda ya maholkin da ba na kwarei ba sai ya soye musu a ce ai qudhi al-amru an riga an gama haka sai abin ya same ka dole wai ibn sina ina gani shine wani mutum ya zo wurin shi yake cewa akramakallahu nayi maholkin ina kiran sallah yace zaka je aikin haji shine fasarar maholkinka wani yazo yace akramakallahu nayi maholkin ina kiran sallah yace zaka yi sata a yanke ma hannu almajirai ne suka ce akramakallahu maholki daya fasara banban yace aina horkon da yayi maholki mutunan kirki ne ko mutunan banza suka ce a mutunan kwarei ne ce to don haka zai aikin haji fa adhana muadhi ina ayar wa adhim fil nasi fil haji ya tuka rijalan sai fassara musu da wannan aya shi ko na biyu ha suka ce wallahi mutunan banza ne ce to ai Allah yace fa adhana muadhin bainahum ayatu al'iru innakum lasariqun daga in ai mugun maholki barin shi akai shi ko hadisun nafs ko adghaful ahlam yayin maholki ko kuma kana tuna abu haka je kai maholki ne abubuwa sun yawa kullun gana ta tuna wannan abin haka je kai maholki wannan kawai shirme ne kamar maholki mai maholki wannan mun kai bayani kai sabur ka kwanta da ai an fahimta ku kawai shirme ne akwai abin da zaka sa cikin rai to sai kai ta maholkin shi wani ya zo wajen wani malami yake cewa akramakallahu ina son a bani maganin da zariqa qiyamul layli saboda ina kwanta ban tashi sai malami yace mai ba matsala in za ka kwanta ka samu wake isasshe kai tace da kwakken wake isasshe kai tace kakka sharuwa aka ko an kai ya kwanta ya ci wake ya kwanta bi sharuwa ba gari na wayewa ya dawo inda malam yace ya akai kai qiyamul layli yace a malam ya akai yace to wallahi malam ni maholkin ruwa dai ni tai yace to so a cikin ranka yasa kai maholkin su Allah ka sa mu gane wannan kuma yana cewa ko tana cewa assalamu alaikum malam da fatan an sha ruwa lafiya malam mutun idan yayi ma matar shi saki biyu amma an shiga cikin gari an ce yayi mata saki uku meye hukunci ko ta ko mama ta hujja ake to wannan dai shirme ne jama'a balal insanu ala nafsihi basira saki ba a wasati ka saki mata ka daya sai ka je ka kafa shaida duk da wasu malamai na ganin shaida ba dole bace
amma ga ba wannan shedo shi zai sa kowa ya san dai kai in kai na biyu sai ka je ka kafa sheda shikenan duk abin da an ka wadi cikin gari an shirme ne kai dai ka san abin da kai she zama ake kafa aka rubuta wannan takardar don ita dai ta zama sheda da zuwa sai ta ba iyayenta eh shi ya sako ni haka maganar da ake ta cikin gari ka sake ta biyu ko uku ko hudu ko biyar duk shirme ne abinda wato ya tabbata zakanin ku shine ake lissafawa da shi Allah ya samu gani to ina ganin wannan shine karshen wannan tambayoyi namu muna fatan Allah ka gyara mu zakatun mu ya Allah damuwa da bakin ciki da wasu mu suke ciki Allah ka kuranye muna ya Allah muna roƙonka ka sauka muna da ruwa masu albarka wannan yanayi da muke ciki na zahi ka ba mu alkhairan shi kuma sharrin shi Allah ka kare mu daga gare shi ya Allah muna roƙonka ka shirye da ƴaƴan mu Allah ka shirye da ƴaƴan mu mazan su da mata Allah ka shirye muna da yaran mu Allah ka shirye muna da yaran mu ya ubangiji ka sa mu rika jin dadi game da abin da yake taso mana daga gare su ya Allah yanayin da muke cikin na tsoro ka amintar da mu ya Allah jarabawa kace ya Allah jarabawa kace kake muna kuma Allah mun gamsu kuma mun yadda cewa kana muni jarabawa ne saboda ayyukan mu ya ubangiji muna roƙonka ka yahi muna miyagun ayyukan mu idan waɗanda suke miyagun ayyukan nan ba su neman ka yayi musu Allah ka bar ka jaraba su kadai ba tare da mu ba kaka kama mu da abin da suke yi ya ubangiji ka yahi muna ka gafarta muna masu dai muna da hankali Allah ka shiryar da su ya Allah mun san suna cikin al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da suke yi inda sun san munin karshe ne wallahi da sun bari amma jahilci ya lullube su ya ubangiji ka ilmantar da su ka sa su gano abin da suke ba daidai bane ya ubangiji in kun ba za su gano ba Allah kai muna maganin su subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa assalamu alaikum